Cartoon Agenda. Rayuwa kenan. Agenda Beat. Rayuwa kenan, ba ta yi tabbas ba. Mutum ka yarje mai sai ya cuta ma. Rayuwa kenan, ba ta yi tabbas ba. Mutum ka yarje mar sai ya cuta ma. Tsanani ba zan ki sallah ba, dole na yi bauta don akwai riba. Kafin abin ne ba zan yi saɓowa, ko na yi saɓon ma ba zan ki duba ba. Allah ka yafe mun don isar manzo. Rayuwa kenan, ba ta yi tabbas ba. Na san kana so na shirin makiya ya rusa mu. Kafin fitar ranmu mu yafewa junanmu. Ni ce na ba da lago makiya suka gane sirrinmu. Ni dai karka saken ka tsaya mu fahimci junanmu. Ba wai da san rai ba, mijina ne ka yarda da ni. ‘Ya'yanmu nake tausayi amma in ka gina kyale ma. Na kyale ma, na kyale ma. Da yaya ma zan cuci masoyi wanda ke fidda na shayi. Tausayan ka rike hannuna kar na je in fara bulayi. Na sani laifina ne abinda na yi kuma na gane. Inde ko ba kya sake ba, yafiya to na yi miki. Duniya kenan ke yi wa mutum kiran zube. Duk abinda na ma dan Allah ka min alfarma. Dan Allah ka min alfarma. Ka yafe min. Rayuwa kenan, ba ta yi tabbas ba. Agenda Mix. Rayuwa kenan, ba ta yi tabbas ba.